Turkashin nan labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraro, wannan fitaccen mawakin da kowa ya fi saninsa da suna Dauda Kahutu Rarara, duba da cewa an san shi ya kore ta gurin gefen waƙoƙin siyasa. Amma a wannan shekarar gaskiya Dauda Kahutu Rarara ya saki wasu waƙoƙi da dama wanda ya yi matukan girgiza mutane, duba da cewa har da gwamnan da yake kan tom nashi a yanzu haka, wannan gwamnan na garin Kano State. To duba da faruwar haka, Dr. Abdullahi Ganduje ya ba da dama da cewa a je a rurrusa gidan Dauda Kahutu Rarara a yanzu haka. To masu sauraro, a yanzu za mu kawo muku cikakkun rahotannin kamar haka. Idan dai wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar namu mai albarka, wato Nakaido TV, dan Allah da mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar karrawa kamar haka. Hakan ne dai ba mu damar zakulo muku labarai masu ingantarwa kamar haka. To masu sauraro, ga cikakkun rahotannin kamar haka. A gaskiyan bayani, manyan shugabanni da dama suna kawo korafe-korafe akan wannan fitaccen mawaki mai suna Dauda Kahutu Rarara, duba da cewa zai iya maka waka yau kuma gobe ya dawo ya zage ka. To a gaskiyan bayani masu sauraro, inda hakan yana faruwa gaskiya bai dace ba. Hakan ne yasa Dr. Abdullahi Ganduje ya sa da lallai a je a rusa gidan Dauda Kahutu Rarara. Duba da hakan, Dauda Kahutu Rarara da kyar ya tsallake katanga da baya tukunna har ya samu ya fice a cikin garin Kano. Amma in ba da haka ba, da an kama shi da yanzu haka yana magargama a daure. Duk da cewa dai masu sauraro, kowa ya riga san Tinubu mai neman takarar shugaban kasa a yanzu haka namu a 2023 suna nan tare ne shi da Dr. Abdullahi Ganduje, haka suke. Amma dai a faruwan hakan an ba da dama akan cewa lallai a cire sunan Dauda Kahutu Rarara a cikin mawakan siyasa wanda suke cikin tafiyan Tinubu. Amma duba da hakan gaskiya ba a yadda ba an cire sunansa ba. To masu sauraro, karshen rahotanninmu kenan kamar haka. Sai kuma mu haɗu a nan kashinmu na gaba, za mu zakulo muku labaran kamar haka. Dan Allah da mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar karrawa. Hakan ne ke ba mu damar isar da